Batun lafiyar ƙwaƙwalwa batu ne mai matuƙar muhimmanci, duk da cewa akwai kace nace dangane da wannan batu. To amma masana na ci gaba da wayar da kan al'umma dangane da wannan batu na lafiyar ƙwaƙwalwa. Lalurar lafiyar ƙwaƙwalwa dai yana ɗaya daga cikin matsaloli da mutane ke faɗin tatsuniyoyi ko kuma a ce iƙirarin shaci faɗi. Za mu duba wasu daga ciki. Na farko shi ne, wasu na cewa idan mutum yana da lalurar lafiyar ƙwaƙwalwa ya nuna cewar shi daƙiƙi ne, wato ba shi da basira. Bincike ya nuna cewa wannan iƙirari dai ba haka ba ne, domin kuwa lalurar lafiyar ƙwaƙwalwa kamar kowace irin lalura ce wacce za a iya gani ko ji a jiki. Haka zalika akwai mutane masu kaifin basira, masu tunani tare da kuɗi ko kuma talakawa waɗanda suka rasa ransu ta dalilin lafiyar ƙwaƙwalwa, musamman yanayi na shiga matsananciyar damuwa wato depression. Bisa waɗannan bincike ya nuna cewa wannan iƙirari dai ƙarya ne. Iƙirari na biyu ya nuna cewa yara ba sa samun matsalar larurar lafiyar ƙwaƙwalwa, suna samun fushi ko farin ciki dalilin sauye-sauye na halitta wato hormones. To amma bincike ya nuna cewa tabbas yara tsakanin shekaru 10 zuwa 15 na samun ɗaukewar farin ciki da dawowarsa. To amma hakan baya nuna cewa ba sa samun lalurar lafiyar ƙwaƙwalwa. Kashi 50 na lalurar ƙwaƙwalwa na farawa ne daga shekaru 14 a cewar asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF. Haka zalika kashi 20 na yara na fama da wannan larura. Haka zalika larura na ɗaya daga cikin abin da ke haddasa yara 'yan shekaru 10 zuwa 15, 15 zuwa 19 kashe kansu a faɗin duniya. To wannan ya nuna cewa yara ma na samu, wato batun ƙarya ne. Sai kuma iƙirari na uku wanda ake cewa za ka iya kulawa da lafiyar ƙwaƙwalwarka ne kaɗai idan kana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa. To wannan ma shaci faɗi ne ko mu ce tatsuniya, domin kuwa kowa na iya cin riba ko gajiyar lafiyar ƙwaƙwalwa idan har ya kula ko ya ɗauki matakan tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Shi yasa harkar lafiya ake cewa rigakafi ya fi magani. Sakamakon wannan bincike ya nuna cewa shaci faɗi ne shi ma.